ya wannan sayi da ake yi, to Allah ya bamu lafiya da abin da lahiyar mu take nema, amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya zama da ƙasar mu lafiya. Jiya ne magana dangane da harakokin cece kucen da waɗansu mutane maya gurbi suke son su kawo muna a cikin ƙasar mu ta Nijar. Wanda jiya ma na yi bayani inda na ce laihi na gwamnatin mu ne. Gwamnatin mu su suka ba da dama kashi 80 cikin 100. Yau mu diba mu gani duk ƙasa ta duniya akwai dokar da ake sa mai tsauri akan waɗanda suke son su tada hitina a cikin ƙasa. Misali yau wanda yake ba duk waɗanga mutane yawanci masu kiran sherin ga ƙasar mu ta Nijar ba fa cikin Nijar suke ba. Waɗansu haifaffin wasu ƙasashe ne, suna da ma nationality biyu, waɗansu ba ƙasan ma Nijar suke, kai wasu ma ba cikin Afirka suke ba, suna ƙasashen Turai. To gwamnati ya kamata ɗauki mataki akan waɗannan irin abubuwa. Sarta akwai waɗanda suke cikin Nijar waɗanda suke son su kawo wata shubuha, waɗansu suna laɓewa da rigar siyasa su kawo shubuha ga mutane, su sa mutane a tashi ai ta wani abu wanda zai kama ƙasar Nijar shiri, wanda ba ma fata da haka nan. Kina gwamnati ya kamata ɗauki mataki. Yau duk abin da ya shahi cikin gida to ya shahi ƙarƙashin Minister de l'Interior, ministan cikin gida kenan. Duk abin da ya shahi shari'a ya shahi bisa ga ministan shari'a. Sannan idan waje kake kuma ya shahi ministan ƙasashen waje na diplomasiya. Kenan yau duk abubuwan da ake yi sai na kamar ta zura idanu tana ganin ba komi bane ba komi bane ba. Yawanci shi yasa kamar Niger ba a ba rezo sosai, ba a ba shi ƙarhi ba. Kamar ba a ba rezo sosai ba, kamar yadda ake maganganu cikin TikTok ko saman Facebook, ba a ba su muhimmanci ba. Saboda kuma waɗannan wuri su ne suke da ƙofa ta ɓata ƙasa. Kina kiran mu gwamnati mai albarka yayi bincike. Idan minista aka bashi aiki, aka bashi aiki, to a sawa wannan minista, tunda shi ƙasa ce ake so ai ma aiki, wai ba da wai minista ayi kudeta tare da shi ba, a'a. Duk ministan kin da bashi aikin shi yana bari ana abubuwan da za su kawo sharing ga ƙasa, to kowane irin mutum ne a canza mai wuri a kawo wanda za shi ma ƙasa aiki. Wannan shine abin da ya kamata. Bai kamata ba yau ƙasar mu ta Nijar muna ganin waɗansu waɗanda suke ma ba ƙasar Nijar suke ba, suna wata ƙasashe, wasu can na an ka aihe su, amma suna son su kawo mana shubuha. Wa ya iya raba ɗan Nijar da ɗan Nijar? Wa iya raba ɗan Nijar da ɗan Nijar? ‘Yan Nijar duka ɗaya muke, ba mu da wani bambanci, duk ɗaya muke, uwa ɗaya uba ɗaya muke. To wannan kuma sai na sai ta tahi tsaye, mu dai muna kira gare su, sai na su tahi tsaye. Ina ba wai ba da faɗa albarkacin baki ba, mutum shi ta abin da ya ga dama, a'a. Mu kira mu ƙasar mu alheri, mu kira mu ƙasar mu abin da yake alheri, amma kuma wallahi sai na sai ku yi ba sani ba sabo. Sai ku yi ba sani ba sabo. Wannan shine kawai abin da ya kamata idan ana son waɗannan cece kutu su bari. Duk inda mutum yake ana iya kama shi a kai shi gida, ko kuma a hukumtar da shi can inda yake ƙasar da yake. Ba a ɓata muna ƙasa kan wasu tsirarun mutane da suke son su ɓata muna ƙasa. Waɗansu da suke ma ba ma Nijar, wasu ma ko Nijar ba sani ba, a aihe su can na sun zamna can, su yi karatun su can, ba san ma ƙasar Nijar ba, suna son su ɓata muna ƙasa. Wannan sako ne ƴan uwa ku taya ne ya haɗa shi har ya zo gwamnatin mu mai albarka, gwamnatin General Darme Abdurrahman Chani da shi da mukarraban shi. Allah subhanahu wataala Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ɗauka darajar Nijar da ƴan Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.